kana yi. Wata tambaya da ke ma. Na ga dai ita miya musamman ta daga ne. Ana sa attarugu, ana sa albasa, ana sa tattasai, ana sa tumatir. Kuma kaza an sa baki. To wai shi dan Allah rake da me ake hada a shi? Da me ake taliya? Ya. Inji mana. Ka ba kan kansa. Wai kana nufin shi ma kamar yadda ake murza taliya a inji haka ake murza rake? Ba ka ji. Ko sai Allah.